Gudan jini so, gudan jini so. Na miki alƙawari zan baki rayuwata kuma ke ce farin ciki na. Ina son mi soyayya sama da Romeo da Juliet. Da ma zaki bani dama na nuna miki irin san da nake miki. Abba ni akwai wanda nake. Zancen banza zancen wasu ne. Yanzu ki har kina da martabar da zaki mafarki ki gaskata wannan mafarki? Ai baba amma na ji daɗi wallahi. Soyayya Ibrahim ya same ni wai in mai da hankali akan karatu in bar soyayya. Ni kuma bai san soyayya ita ce farin ciki na. Na shigo ina ta miki sallama amma ko oho. Wallahi kullum in ne bacci sai ne mafarkin wani saurayi. Wallahi ina mutukar san shi. Amma ban san ta inda zan ganshi ba shine na so ki ban shawara. Dan ban taba ganin sa ba. Sun jama'a ce kin ce min ko a WhatsApp kika gani ko a Facebook ko a Instagram ko a like ko a Y ko a Y. Kin sa abin da kike faɗa kuwa? Wallahi ban kira shi. Dalilin zuwan ka wannan gari Kano shine akwai magana da muka yi da mahaifinka. Mun duba hankalinka, mun duba nutsuwar ummina, shine muka ya dace a haɗa ku. To wanda lokacin shi zan fita zan yi. Wallahi kar ki kuskura. Kai ne? Ni ne wa? Wallahi kai ne wanda nake ina nema. Wallahi kai ne. Ka ji wata magana. Akuji billahi. Ne mafarki ya kasance. Kayo kulawa.